Wannan su ne kuɗin ƙasar Gambia. Wani ɗan Gambia ne ya ɗauki namban mu ya mana magana, amma wannan tun 10 ga watan Nuwamba ne ban samu na shigo da asirai ba jiya. Jiya muna Talata, jiya mun fitar da ayyukan jiya ne da na yau. To shine dalili ayyuka sun man yawa ban samu na ɗora muku aikin ba. Wannan wani ban Allah ne ɗan ƙasar Gambia ya ɗauki namban mu ya mana magana ta WhatsApp ko kuma muka fitar masa da adadin wannan dukiya game da kuke. Dan ni gaskiya a tarihin aikina ma na tasarifi wanda nake yi sama da shekaru 20 ban taɓa fitar, ina ga wannan irin wannan dukiyan ban taɓa, na fitar da ita ne bai fi sau 10 ba. Dukiyar kuɗin Gambia abin ya bani mamaki da naga ɗan Gambia. To shi ma dai fa kenan. Wani abin kuma da yake bani mamaki me yasa 'yan ƙasashen nan namu na ƙetare su sun fi buƙatan kuɗin ne. Musamman wasu lokutan sai kaga ina yawan fitar da aiki amma majority wanga ba ma 'yan ƙasashen nan bane ba. Saboda su sun fi ku dabara, sun fi ku yaƙini, sun fi ku sare kuma sun fi ku yadda da Allah yake kuma su sun fi ku da yadda da komai nufin Allah ne. Sannan kuma sun fi ku yaƙini da sauran abubuwa. Shi tambaya yana da amfani. Akwai abin da rashin tambayan shi sai ya saka ka ga abu kana gani ƙiri-ƙiri amma zuciyarka ta hana ka cewar ka zo ka yi. Kuma wanda yin shi ne abu ne mai sauƙi, wanda kuma yin shi ne abin da ya kamata a matsayinka na wanda yake da buƙatu iri-iri daban-daban gashi nan. Wani bawan Allah ma tun 5 ga watan Nuwamba wallahi bawan Allah nan mahaifiyar shi tana kuka, yana kuka haka suke mun bayanin yadda suke cikin matsala amma yanzu ba gashi komai ya riga ya zama labari ba. Ɗan yanzu yana nan yana katafaren kasuwanci da wannan dukiya ta tasarifi nan take a cikin sauƙi. To mu ne ma kowa da kowa dai fatan.